A ci gaba da rangadin da yake a nahiyar Afirka tun daga ranar 17 ga watan Fabrairun shekara ta 2023, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum bayan halartar taron kolin shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙasashen Afirka karo na 36, kuma jagoranci buɗe taron shugabannin ƙasashe da gwamnatocin hukumar kula da sauyin yanayi ta yankin Sahel CCRS karo na 2. Shugaba Muhammad Bazoum a wannan litinin 20 ga watan Fabrairun shekara ta 2023 yana halartar taro na musamman na shugabannin kasashen G5 Sahel a birnin Jamena na kasar Chadi. Makasudin wannan babban taro a babban birnin kasar na Chadi shine farfado da ayyukan cibiyar da suka samu tsaiko tsawon watanni da yawa saboda matsalolin gudanarwa game da tarurrukan tsarin doka da kuma karewar wa'adin rundunar haɗin gwiwa tun a watan Yulin shekara 2022. Sabbin al'amuran da suka faru a halin da ake ciki a ƙasar Mali da kuma wucewar da ta yi daga ƙungiyar a watan Mayun shekara 2022 sun kawo cikas ga G5 Sahel na samun ikon gudanar da ayyukanta. Kafin wannan taron na farfado da ayyukan ƙungiyar, sai da aka gudanar da taron ministocin harkokin waje na ƙungiyar G5 Sahel a ranar 18 ga watan Janairun shekara 2023 domin shirya wanga taro da kuma tsayawa kan manufa ɗaya don sake farfado da ayyuka kamar yadda shugabannin kasashen Mauritania, Nijar da Chadi suka ba da shawara, inda suka gudanar da taro a birnin Yamai dabara da babban taron koli kan bunƙasa masana'antu a Afirka da ya gudana a ranar 25 ga watan Nuwamban shekara 2022. Sanarwar ƙarshe ta haifar da ƙudurorin da za su kasance waɗanda aka miƙa wa taron, wanda ya haɗa da tattara albarkatun kuɗi da dama da maradin sake maido da ƙasar Mali cikin ƙungiyar da ƙoƙarin neman ci gaba da kuma jajircewa kan ƙalubalen da suka shafi muhalli. Ministocin da ke kula da harkokin tsaro na ƙasashe mambobin ƙungiyar G5 Sahel sun kuma yi zama a babban birnin ƙasar Chadi a ranar 10 ga watan Janairun shekara 2023 don zurfafa tunani daidai da wannan manufar ta farfado da ƙungiyar da tsara salo na faɗaɗawa da kuma ƙarfafa yawan dakaru a matsayin salon magance matsalolin tsaron. Kasancewar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya damu da irin halin da ake ciki na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Sahel, saboda haka yake ganin wajibi ne a mutunta mahimmancin wannan ƙungiyar wajen yaƙi da ta'addanci, wanda a dalilinsa aka shiga cikin halin tsaka mai wuya sakamakon hare-haren da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke yi a tsakiyar yankin nan da ake ce ma na kan iyakoki uku. Shugaba Muhammad Bazoum zai ci gaba da tuntuɓar takwarorinsa domin samun haɗin kansu da zai ba da dama domin kawo ƙarshen rashin tsaro a yankin. Jadawalin wannan babban taron koli ya tanada amincewa da kuma sa hannu a sanarwar ƙarshe da aka miƙa wa taron shugabannin ƙasashe. Tsayayyun alkawura su ne ana sa ran sake farfado da ƙungiyar ta yadda za ta iya cika manufofin da aka sanya a gaba. A ƙarshe, Muhammad Al-Ghazouani na ƙasar Mauritania ya karɓi ragamar jagorancin G5 Sahel na tsawon shekara guda, zai gaji shugaba Muhammad Deby na ƙasar Chadi. An kirkiro ƙungiyar ta G5 Sahel a ranar 16 ga watan Fabrairun shekara ta 2014, wacce kuma ta ƙumshi ƙasashe 5 na Sahel: Mauritania, Mali, Burkina Faso, Nijar da kuma Chadi. G5 Sahel tana kunshe da tsarin cibiyoyi don daidaitawa da sa ido kan ayyukan haɗin gwiwar yankin kan ci gaba da manufofin tsaro. Wannan tsarin yana da nufin sauƙaƙa ingantaccen haɗin gwiwa a fannin tsaro da kwanciyar hankali, musamman a fagen yaƙi da ta'addanci da aikata laifuka a ƙasashen 5.